mai rake zo mai rake. Yawa nawa raken na Naira 50. Kai. Ya rake wannan raken gaskiya ya tsada ne na. Ni fa ban yarda da irin kuma fa yan nuna gari banza. Karka wani damu. Fa irin ku yan gari. Ya rake je ka dawo za a ba mu. Je ka dawo za mu haɗa ni. Gaskiya raken da akwai zaki. Allah wallahi. Bari kawai. bari mu gani ko mai damunan za ta yi yau. Ga sun nemi uban ƴan ruwa. Hannun mu dai, salamu alaikum. Barka da wannan kai jama'a. Wai kuna jin wannan damuna kuwa? Wallahi Allah. Damuna ai. Kai jama'a. Wallahi Allah. Kai jama'a. Wato abin da ke bani mamaki da rake. In ka girgida shi haka ba za ka ji yana kululu ba. Sai ka ji ruwa ya cika maka baki. Wallahi Allah. Al'amari na Ubangiji. Aya kuwa. bari kawai. Ai da a ce manoman garin nan za su haɗa kwamiti don a dinga shuka rake a kan titi da an ji daɗi. Wani abun zai buwa da ma'ana. Na taɓa zuwa wani ƙauye za gaya ma a kan dutse su ke shuka rake. Allah zaki ina gaya ma. Ai in gaya muku gadon kaciya da aka yi na farko tarihi ya zo mana sandan rake aka dogara gadon nan da shi. Allah mai Har gobe gadon na nan. Me gida, abincin ya nuna. Kajiyar da ki sauke sai waken nan ya nuna lubus. To shi kenan.